Assalamu alaikum ma'abota kallon fina-finanmu na Hausa. Muna gabatar muku da sabon series ɗinmu mai suna kaddaran muce. Don ganin warware tufka-tufkar gadar zaren da aka kulla tsakanin Ali da mahaifiyarsa wato Mama Ladi. Tun rika shi, makirci ya bar kan mata ya koma kan maza. Yau da ya kuwa jama'a malam ya mutu ya zan yi da kaina. A tabbas a garin nan akwai matsala. Shin makircin da Zainab take kullawa akan ƴar uwarta Maryam zai yi tasiri kuwa? Ai ni malam, ni ba iyakacin haukata kadai nake so a mai inda hali ma a kashe shi ya bar duniya gaba ɗaya dan baya son tarayyarsa da wannan yarinya. Ai Ali na gaya ma na fuskanci yarinyar nan san ka take. Ai ba wai kallo ne so ba. Kaga an ce dariya ba so ba. Da ne ran abun nan. Bashi Allah bashi. Kai wannan rahin mutunci ne. Haka ji yanzu ma ka dan kuka fara gani muddin za ku dinga zuwa wajen Maryam zance. Ana magana da son malam Garba kai kana magana wasan dandali. Wallahi Hajiya garin nan zabi duba ki ga na hada gome fa. Kawai baki su zo guri na kawai ka kama ka zuba musu ba wannan wani irin rashin sanin darajar dan adam ne a rayuwa. Ku biyo mu cikin shirin don ganin yadda za ta kasance a cikin series film ɗinmu na kaddarar muce. Kaddarar muce. Kisa idan na buga nake ganin baƙaƙen aljanu da ƙunduma-ƙunduman kukoki. Yanzu nan sai mai ma da mutum kansa ƙirjinsa. Rubuta labari tare da tsarawa Zaharaddin M. Adam Zogarawa. Ɗaukar nauyi ƙungiyar taurarin bana film production. Producer Ibrahim Ibi Show. Assistant producer Alungubro TV. Director Zaharaddin M. Adam. Assistant director Abubakar Hafson Guy. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin karfe 8:30 na dare. Za mu dinga ɗora muku shi akan YouTube channel ɗinmu mai suna Taurarin Bana TV. Ku danna subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa don sauke manhajar mu a wayar ku ta hannu. Wata yarinya ce nake masifar santa amma ita kuma ta nace ba ta so. Kawai yanzu abin da nake so a haukata min wancan shi saurayin domin na san ba ta taɓa soyayya da mamaci. Haka wannan kaɗan ne daga cikin aikin malam. Kar ku manta da sunan fim ɗin namu mai suna kaddarar mu ce wanda za ku dinga samu a YouTube channel ɗinmu mai suna Taurarin Bana TV. To mu mun jin mu dar wata rami. Kauna mai sonawa kin zamani na zamke mai sona. A garin nan inda ki wannan kisan da ka in zagi wannan kisan da ka. Wallahi ka san mun yi baki ne a gidan. Gaskiya dai ya kamata mu je dandalin ne. Ai ina ga maka lokacin da muka je taro da ni da gari gaskiya lokacin da gari ka ce waye ba ka